mun gayyace ku ne saboda a ji ta bakinmu kan wani bidiyo wanda jiya al'ummar Najeriya gabaki ɗaya suka wayi gari suna jin wannan bidiyo, wanda wannan bidiyo ɗin ya fito ne daga wani shahararren malami da ke cikin garin Kano wanda ake kiransa Dr. Sheikh Abdullahi Gadon Kaya, inda ya yi bayanin cewa akwai wasu matsalolin da ke faruwa a nan garin Bauchi, wanda yake bayani wa mutane cewa akwai wani hotel a cikin garin Bauchi wanda labari ya zo mishi cewa an haɗu a wannan wuri ana ainihin wato mummunan aiki wanda kowane musulmi, kowane addini yake ƙoƙarin wato kau da shi daga cikin al'umma. Wani mummunan aiki ne? Shine abin da ya shafi baɗala na auren jinsi. Shi auren jinsi wani abu ne wanda musulunci ya yi faɗa a kan shi, sannan kuma bayan musulunci ya yi faɗa a kan shi, sannan kuma al'umma gabaki da sun kyamaci wannan abu. To wannan bidiyo da ke ta yawo, a gaskiyar magana al'umman musulmai gaba ɗaya na Najeriya ba su daɗin shi ba, musamman wato musulman da ke jihar Bauchi, jiha tamu, wanda ake zargin wannan abin ya faru a ciki. Mun dinga samun kiraye-kiraye daga manya-manyan mutane, shugabanni, sarakuna, malaman addini akan wannan matsala. Gwamnatin jihar Bauchi bata ji daɗin wannan wato bidiyo da yadda yake ta tafiya ba, wanda kuma rashin jin daɗin mu, musamman mu a ɓangaren shari'a commission, rashin jin daɗin mu shine da wannan malami ya samu wannan bayani, da ya yi kokari ya neme mu su sanar da mu saboda mu ga wani irin mataki za a ɗauka. Kuma na biyu, barna ba a cika son ana yaɗa barna ba, in alkhairi ne a yaɗa shi. Na uku, yana ba da kofa mai barnan ma ya gudu, ba a zamanto samun shi ma zai yi wuya. Da wannan muka buƙatu ga cewa to akwai buƙatan kwarai da gaske shi wannan malami mu gayyato shi ya zo ya ƙara mana bayani, saboda mu ma shugabanninmu, musamman ita gwamnatin jihar Bauchi, ta samu cikakken bayani daga wurinmu. Saboda haka yanzu muke wannan magana, mun rubuta masa takarda musamman ta gayyata ya zo, muna son mu gan shi mu zauna da shi, zai taimaka mana wurin wannan bincike saboda mu gano haƙiƙanin yadda abu yake tafiya. Amma kafin ya zo, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu wurin gayyato su ainihin shugabannin wannan hotel din wanda ake zargin wannan baɗala ya faru a wannan wuri. Yanzu nake maganan nan mun yi zama da su, mun tattauna da su, kuma muna kan bincike mu san haƙiƙanin me yake faruwa. Wannan ya zamanto wajibi ne, saboda Allah subhanahu wataala shi ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari, wato musamman labari na ɓatanci, komai imaninsa, komai kusantansa da Allah, in ya kawo mummunan labari sunansa fasiki. Don haka Qur'ani ya ambace shi in ja'akum fasiqun binaba'in, domin saboda mafi yawan mugun labari idan ya zo akan sami akasi kamar wannan. Sai Allah ya ce mana fatabayyanu, a je a yi bincike. Don haka bincike zamanto wajibi. Wannan abin kowa, musamman ni da kuma sauran duka wato shugaban da ke cikin shari'a commission da kwamishinoni na, abin ya bata mana rai kwarai da gaske. Saboda haka sai muka ce to hanyar da zamu bi shine mu shiga bincike, ma ta samun bayanai daga wurare daban-daban. Saboda haka muka kira su, muka zauna da su. Bayan mun gama zama da su, mataki na farko shine gabaki ɗayan mu muka ɗunguma muka je wannan hotel ɗin da ake zargin su da wannan abu. Muka shiga da ni da sauran shugabanni na Hisba da kuma sauran kwamishinoni da suke wannan wato hukuma ta shari'a ta jihar Bauchi. Muka shiga muka dudduba. Na dawo ne saboda muku bayani, don kar ku yi tsammanin cewa wannan abin ya faru kowa ya yi shiru, gwamnatin jihar Bauchi ta yi shiru, shari'a commission ta yi shiru. A'a, ba ta yi shiru ba. Gwamnatin jihar Bauchi ranta ya ɓaci kwarai kan wannan abu, musamman mai girma gwamna, mutumin da yake kokarin ya ga cewa ya kawo
ci gaba a jihar Bauchi ta ɓangaren ɗabi'un mutane ya gyaru, a ce kuma irin wannan abin yana faruwa a gare shi. Saboda haka ya ji ciwon wannan abin kwarai da gaske. Mai girma kwamishina na wato addinai shi ma ransa ya ɓaci kwarai da gaske, don yana gwada min jiya gaba ɗaya bai ji daɗin rayuwar shi ba, domin wannan mummunan abu ne a ce a jihar Bauchi wani abin zai faru. Don haka dukkan mu ran maɓaci ne, da mu yi bincike ba sani ba sabo. Babu wani duk wanda aka same shi da laifi a cikin wannan abun, komai girmansa bai fi karfin hukuma ba, za a ɗauki mataki na hukuma a kan shi, wanda babu wanda ya saya ya kwatar da shi sai abin da shari'a ta ce a kan shi. Dama hukumar ta shari'a ce, kuma a kan shi aka ginu, kuma adalci za a yi. Waɗanda ake zargin su za a musu adalci, waɗanda kuma wanda ake zargin za a musu adalci, za mu ga cewa lalle ba a cutar da su ba bisa ka'ida ba. In kuma ta tabbata abin nan gaskiya ne, to kuma maganar roko ko neman sassauci, ba wani maganar sassauci sai abin da shari'a ta aikata a kan wani. Don haka yanzu ke magana in kada jaddada muku cewa dakarunmu na Hisba suna can wancan wuri din, kuma suna kan bincike daga lokutan da ake zargin wannan abu, kuma za a fara da bincike. Don haka muna kira ga al'umma, duk wani wanda yake da wani bayani wanda zai taimaka ma wannan bincike, muna bukatan ya zo ya gaya mana. In kuma ba zai yi wuya kuma ya ba mu ko a rubuce, ko kuma ainihin wato ya kira mu a waya ya gaya mana, insha Allah zai taimaka mana.